On the mixes and bash for cults. Yeah. Daidai kenan. Arewa. SY Sani Yaro na ce ba? Da sallama zan farawa, 'yan ƙasa ku yi fitowa. Kunnuwa ku yi buɗewa, ni ina son sauyawa. In kuna son gyarawa, to fa sai min yi kulawa. Shugabanni na Arewa ga 'yan ƙasa na kokawa. Wani baiti a gidan shi, sai ya ce ba na ƙoshi. Yanzu komai ya tashi, an gama tsaye da farashi. Ga iyalai na tashi, ga ana bi na bashi. Baba na riga na zaba, baba ni ina son baba. Baba Buhari na ce baba, tunda baya son mu ni ba za na so me kina ba. Baba yanzu duba Arewa, suwa ake ta kashewa. Musulum ne Hausawa, dan uwana ne su, ni na faɗa san ba zan ɓoye ba. Shugabanni ban ware ko guda ba na Arewa. Shugabanni mulkin ku ne ya amfana Arewa. Shugabanni ku ne kuke ta cutar da Arewa. Shugabanni satar mutum tana nan a Arewa. Shugabanni Boko Haram tana nan a Arewa. Shugabanni fetur yana wahala a Arewa. Shugabanni tsadar abinci ta kama Arewa. Shugabanni gyara muke bukata a Arewa. Shugabanni kullum muna cikin yin kokawa. Wani baiti a gidan shi, sai ya ce ba na goshi. Yanzu komai ya tashi, an gama sai da farashi. Ga iyalai na tashi, ga ana bi na bashi. Shugabanni tsadar abinci ta kama Arewa. 'Yan uwana kuma babu wai mu muke nomawa. Shugabanni taki na ce ya ɗanyo sakowa. 'Yan uwana mu ma mu fara aiki da kulawa. Shugabanni dukiyar mu sai ku yi tsarewa. 'Yan uwana dokar su sai mu karɓa da yabawa. Shugabanni na san kuna da halin canzawa. 'Yan uwana mu ma muna da damar gyarawa. Baba na riga na zaba, baba ni ina son baba. Baba Buhari na ce baba, tunda baya son mu ni ba za na so me kina ba. Baba yanzu duba Arewa, suwa ake ta kashewa. Musulum ne Hausawa, yan uwana ne su, ni na faɗa san ba zan ɓoye ba. Baba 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 Baba